wata rana Adi ibn Hatim ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana krista dauki da cross din sa yana zuwa sai yayi kicibis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wata aya a suratul tauba ittakhadhu ahbarakum wa ruhbanakum arbaba min dunillah والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون الله يجي اتخذوا أحبارهم ورحبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم Allah yace Yahudu da Nasara sun riki malamansu da masu bautansu da Almasihu dan Maryama a matsayin ubannin giji da suke bauta musu koma bayan Allah. Kun ji bayanin ayar? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Allah yace Yahudu da Nasara sun riki malamansu da masu bautansu a matsayin ubannin giji koma bayan Allah. والمسيح ابن مريم هكا سرك المسيح دنا نا مريم شيما ا matsayin ubangiji wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan Allah yace kuma ba a umurce su ba sai su bauta ma Allah daya la ilaha illa huwa ba abin bauta da gaskiya sai shi subhanahu amma yushrikun sarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya da shi kun ji abin da ayin take lokacin da Adi ibn Hatim ya iso majalisin annabi sai ya ji aya tana cewa nasara da yahudu sun riki malamansu da fada-fadansu a matsayin ababan bautansu kala ce fakultus ce sai nace inna lasna na abudu sai ce ma annabi ba mu bauta musu kun gane bayani ayar tana cewa yahudu da nasara sun riki malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah suna bautansu da yaji wannan ayan sai yace to bari ya sa baki inna lasna na abuduhum yace wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu bautan malamanmu ba mu bautar masu ibadan cikin mu fa kana sallallahu alaihi wasallam sai annabi yace alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harrama Allah fatuhillunahu annabi yace wadannan malamankun da masu bautankun ba sa haramta muku abinda Allah ya halatta muku kuma ku biye musu kuma ku dauki abun haram ne kuma ba sa halatta muku abinda Allah ya haramta ku bi su akan halaccin bayan Allah ya haramta qultu bala adi yace wannan kan muna yi annabi yace fatilka ibadatuhum to ai bautar sun kenan wannan sujuda ne ko ruku'u wannan sujuda ne ko ruku'u Allah ne yayi doka wani ya soke dokar ya kawo tashi kabi ka bauta mishi jama'a mun fahimta yace ba ma bauta musu to shi a tunaninsa ai ya dauka ayar da tace suna bauta wa malamin su suna zuwa ne su musu sujuda ko wani abu kun fahimta sai annabi yace a'a Allah na haramta abu su kuma su halatta abun ku kuma ku bi su akan haram ne kuma Allah na halatta abu na haramta abu su kuma su halatta ku bi su akan abin da suka dora ku yace eh wannan muna yi annabi yace fatilka ibadatuhum to ai bautar kenan saboda ka du wani haƙƙi na Allah idan ka dauka ka ba ma wani Allah shikenan kai bautan wani Allah yan uwana muna fahimta saboda ka fahimci cewa dalilin da yasa Allah ya halice ka shine don ka kadaita shi da bauta ka sani bautan nan kuma shi kadai ne akwai nau'ukan bauta daban-daban kowani daya daga cikin su ka juyar da shi zuwa ga wani Allah ka tabe kai asara jama'a muna fahimta hadisin Abu Waqid al-Laysi yake cewa
lokacin da muka fita zuwa Hunain, lokacin da aka yakin Hunain, yace to a lokacin muna sabbin musulunta muna tafiya, yace sai muka wuce wata babbar bishiya wadda wannan bishiyan wata cibiya ce da mushrukai suke daukan sa'a a jikin wannan bishiya, sukan zo su rataye makamansu domin neman tabarruki a jikin wannan bishiyan da sauran munanan al'adu na jahiliya da suke a jikin bishiyar. Abu Waqid al-Laysi yace lokacin da muka zo wuce bishiyar sai muka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ij'alana zata anwatin kama lakum zatu anwatin. Sai muka ce ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana zatu anwatin, domin sunar bishiyan kenan, mu ma ka samar mana da wani waje da zamu dinga diban tabarruki muna daukan sa'a muna rataye makamanmu kama lakum zatu anwatin, kamar yadda waɗannan mushrikai su ma suke da gunda suke daukan sa'a. Jama'a kun fahimta? Annabi sai yayi kabbara yace Allahu akbar wallazi nafsi biyadihi. Annabi yace na rantsa da wadda raina yake hannunsa, qultum kama qalat banu isra'ila li Musa, kuma kun fada kal da kal irin abunda banu isra'il suka gaya ma Annabi Musa, ij'alana ilahan kama lahum aliha. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. وترانا النبي موسى عليه الصلاة والسلام ينتفيا دموتا ننسى سي سكا جي سكا وچي وطنسو مشوركي أجيكيون غوينكي سسنا بوتن غوينكي سي متانا النبي موسى سكا جي موما دارا أسامر منا دواني دان الله أجيفي wadda ij'alana ilahan kama lakum aliha, mu ma asamar mana da wani dan abin bauta a gefe kamar yadda waɗannan suke da wannan gunki da suke bauta mishi. Jama'a mun fahimta? To Annabi sai ya gaya masahabbansa yace abinda kuka fada game da kuma asamar muku da zatu anwatin, tare da cewa zatu anwat ai bishiya ce, amma abinda ake nema a gun Allah mushrikai suke nema a gun bishiyan. Annabi yace kuma kun fadi irin abinda banu Isra'il suka fada ma Annabi Musa, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan mushrikai suke da abin bauta. In wani kun fahimta? Kenan kaga an kwatanta musu rike wannan bishiyan daidai yake da rike gunkin da banu Isra'il suka rike a matsayin gunki, neman da suka yi su ma a basu dama akan irin wannan bishiyar daidai ne da neman da banu Isra'il suka yi su ma a sa musu wani abin bauta na gunki koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan zai nuna maka cewa ashe yadda mutane da yawa suke kallo sai an bauta ma gunki shine bautan wani Allah, to abin ba haka bane. Jama'a mun fahimta? Zaka iya rike bishiya ta zama gunkinka, zaka iya rike dutse ya zama gunkinka, zaka iya rike duk abin da zaka rike, matukar hakkin Allah zaka juyar zuwa ga wannan abin da ka riken. Abin da ka riken ko mala'ika ne ko annabi ne ko manzo ne, matukar hakkin Allah zaka juyar zuwa gare shi, shirka da Allah kai. Jama'a mun fahimta?